rayu da juna. Ni ma babban burina shine mu rayu da juna. A farkon kalamai salamun alaiki, jawabai muhimmai na kawo gare ki, domin dukkan makullai soyayya ta na gare ki. Kaɗan kin jinawa saura injina ki kewa. Na amsa da sauri wa alaikum salamu, a rai ka yi kwari matsayi ka kai imamu. Haɗin ya yi kauri ni da kai tilas a bar mu, mai sarraba mu zai rasa maki shi ma. Abin da na ɗauko ke ma shi kika ɗauko, gonau na kikimi ko soyayya ce. Gona ke ce farko kin daɗe kin yi karko, ba mai sake ki sako kin hakin ce. Ni dai ƙarshen burina mu rayu da juna. Guda ɗaya na zaɓa taurari, kai ne wanda zuci yake marari. Ƙauna bambari, kai ne abun fahari, da kai ne shiri in amarce. Ƙarshen burina shi ne ka zama mijina. Kin zam amarya, ni za na zam ango. Indi kai ne na shirya in zama mai jego. Cikin hanzari ba sanya zan je siyan rago. Tabbas a soyayya kai ka zamanto min logo. Babban burina Babban burina ke ce ƙarshen burina.